dan wani gida ya rusa ma naka. Uba na gari yakan kula wajen waye kamata ya zama abokin ɗansa, abokanan ƴaƴansa. Dole ne ya kula da wannan. Ya ga yara na gari da suka fito daga gidan natsuwa, gidan mutunci, ya sa su abokane da ƴaƴansa. Za ka yi haka ne ta hanyar wayo da dabara da shekaru da Allah ya baka. Ya wani kwana biyu ban gaishewa ko kun bata ne, shi kuma da je faɗa masa zai je yana jin daɗi, sai ga ya sawo riga kare hula za mu je gidan su wani dan baban shi ya ganne san ba mu bata ba. Kai ka karfafe su, in za su tafi wani sai ka ba su kuɗin kashewa tare, sai ya ji daɗi. Ma'ana dai dole sai ka yi irin waɗannan al'amura. Sannan ka rinka kai ziyara shagon ƴaƴanka babu laifi, ɗakin ƴaƴanka babu laifi, ziyarar ba zata. Don idan mutum baya kai ziyarar bazata, to ɗakin samari fa baya da kyan gani galibi, in dai ba masu tsoron Allah ba. Bangon alƙibla inda za a tashi da dare a yi ƙiyamun laili, hoton wata zan kaɗe ɗayar budurwa ne, daga ita kila sai gajeren wando da breziya, gashin kanta an sake shi haka, kaga ba maganin ƙiyamun laili a wannan ɗakin. Ban tsammanin ɗakin zai sallah. Idan ka kalli nan gurin kalandar yan kwallo, in ka kalli nan gurin kalandar yan wrestling, in ka kalli nan gurin kalandar yan wasan kwaikwayo, idan ka buɗa nan gurin ka ga wani abu da tudu ba qur'ani bane ba, album ne. In ka buɗa hoton yan mata ne, waccan a kwana 3, waccan daga kwana 4, waccan an hada a gidan zu da sallah, waccan an hada da ita a Hills and Valley, waccan an hada da ita a ina ne, katon abin da za ka gani. Wani lokacin ma hawa 2 ko 3 kika ce qur'anai ne, wallahi ba qur'anai bane ba, hotunan yan mata ne kawai a ciki. Babu yanda za a yi daga hoton gayu sai hoton kuma yan mata a ciki. To ka ganin gurin ziyarar ka tabbata za ta yi amfani. Yanzu me za ka yi da wannan hotuna? Yanzu ko aure za ka yi guda 4 aka halatta maka, amma ga hoton yan mata dozin 3 duka ya da su. Sannan dukkan waɗannan menene ribar da zaka samu a duniyance lokacin da ka tashi kake tozali da su? Wa abinda samari suke cewa a kashe kwarkwatar ido. Karawa kai kwarkwatar ido ne, ba wani kashe kwarkwatar ido ake ba. Kana kara kanka cutar zuci, zaka ji wata damuwa, dan babu abin da yake da ban haushi ka ga abin da ba za ka same shi ba. To wannan garma baka gaci ba ya fi kwanciyar hankali. To wannan shine amfanin irin wannan. Idan mutum ya je sai da sai hance su. Dan musulmi a ce babu Qur'ani a dakin ka, dan musulmi babu ahlari, babu ismawi, babu iziya, babu risala a dakin ka, dan musulmi babu wani littafi na koyon addini. Inda zaka ji kasir gaba ɗaya sai ka ji kasir ne na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, musamman waƙoƙin da aka jarrabe mu da su yanzu. Ka ji sautin kamar Indiya amma kalmomin na Hausa, karin na Turai, kawai barbaran yanyawa, anguli da kan zabo. Don waɗannan waƙe-waƙen da ake na soyayya ɗin nan, idan kana son cikakken anguli da kan zabo, to waɗannan su ne anguli da kan zabo. Kalmomin na Hausa ne amma an murkuɗa su, an indiyantar da su da ƙarfin tsiya, wai sai an yi siririyar murya. Aji ya san na fahimta kenan, ko ba gaba? To a ce dan musulmi ɗakin ka babu Khalilul Husari, babu Abdul Basit, babu Sheikh Shuraim, babu Sheikh Sudais, babu wane ne? Haba, ai wannan ba daidai bane ba. Dan musulmi babu tafsiri, babu hadisi a ɗakin ka, babu wani wazi sai kaɗe-kaɗe kawai. Wannan bai dace ba. Kiɗa ba zai gadar maka da alkhairi ba, kullum ka ji shi, kullum ka ji shi. Sannan kuma shi kiɗa baya karewa, za a yi ta yi ne. Sannan babu wata riba ta duniya, babu wata riba ta lahira a cikin sauraronsa. To wannan shine amfani. To kaga anan kai zaka taimaka wani lokacin, ka ce masa ya ji wannan, ka kawo masa wani kaset din. In kaga na bidiyo marasa kyau, ka kawo masu kyau. In kaga CD da ake da su marasa kyau, ka kawo masu kyau din. In kaga wata kalanda ka ce wannan ai ba kyau, ka sa wannan a cikin ɗakin ka, haka da lallashi, da zazzare ido, da fada da lallashi, da zazzare ido, da kuma ka tashi da dare kai masa addu'a Allah shirye shi, kai musu addu'a Allah shirye su, abinda ƴaƴan suke bukata kenan. Haka idan ƴan mata ne, su ma suna da irin nasu, yadda su can gurin ƴan maza za ga album ɗinsu duk cike da hoton ƴan mata, su kuma ƴan mata cike da hoton samari ne. Ita ma kowace ado take da samari, shi ma yana ado da ƴan mata, ce su ƴan matansa kaza, ita ma ado take da samari, wai samaranta kaza. Sannan kuma su kuma 'yan mata galibi
a jakunkunan su na makaranta banda littafin soyayya ba komai a ciki. in ka kai ziyarar ba zata jakunkunan makaranta sai ga jikatin ta yi haka da kyar ta dora ta yi haka, wallahi yawanci littattafan soyayya ne a ciki. waɗansu nata ne, waɗansu aro ne, waɗansu haya ta biya ta karba. wannan ke hana su cin English, shi ke hana su cin mathematics, shi ke hana su cin physics da geography, shi ke hana su haddan Qur'ani, shi ke hana su haddan hadisi. kuma idan kana kallon labaran da ake rubutawa din ba su da tsafta ko na sisin kwabo, domin an jarrabe mu a wani lokaci da wato gwamnatocinmu ba sa tace me ya kamata a buga a yadawa jama'a su karanta. duk wanda ya shiga gida yanzu daga nan zuwa safe ya rubuta wani labari, ba wata hukuma da aka kafa wadda za ta ce tana da hurumin sai ta gani ta yi izinin a yada wannan. ha kawai zai je sabon gari gobe nan a buga masa ya yada shi ya sayar da shi, ya ba da matallashi a gidajen rediyo. har na gwamnati ba mai cewa dan me, ba wata hai'a ba wata hukuma da za ta tsaya ta tashi daga mai aka rubuta. wallahi idan mutum yana ganin littattafan da yaran mu suke karanta wallahi zai bakin ciki. da Hausa duk irin Nobel din da yake turai na fitsara an hausantar da shi yanzu, kawai sunayen mutanen ake caccanjawa. idan an ce wani Benjamin nan gurin sai a ce Ado, ko a ce Ilyasu, ko a ce Isma'ila, can a ce kaza. haka kawai mutanen kawai suke caccanjawa, amma fitsarar dai ita ce wannan fitsarar. sai ga wata tarbiyya so ake a gina ƴaƴan akan wani tsari wanda ba shi iyaye suka tashi akai ba. wanda ta yi soyayya da wane an kya hada su, sun gudu sun je sun yi aure, ko sun gudu sun yi sati biyu ba a gansu ba, ko sun yi wata ba a gansu ba, to suna ina? kaga wannan kowa ya riga wannan ba mutunci bane, ba kirki bane, ba ɗabi'ar mu bace ba, ta saba addini, ta saba rayuwa. to anan gurin dole sai uba ya tashi haika, so waye kawayenta, dan wallahi yaso da dama waɗansu yaran sukan lalace ba dan su fitanannu bane ba sai dan muggan kawaye, ka bai da waɗansu yaran sukan lalace ba dan su fitanannu bane sai dan muggan abokanai. to ba ko iyaye kuke yin sakaci, ba ruwanka da kowa ma yayi aboka da abokantaka, ita ma da kowa ma ta yi wato ainihin kawance, ko mutum baya bin sabu baya bin diddigi. sannan yana daga cikin haƙƙi da 'ya'ya suke da shi akan iyaye, haƙƙi na 11, wajibi ne iyaye su yi adalci tsakanin 'ya'yan idan mutum na da ɗa sama da ɗaya. kar ka so wannan sama da wannan, kar ka so wancan sama da waccan, kar ka so 'ya'yan wancan ɗakin ka fifita su akan 'ya'yan wancan ɗakin, inda ake da mata biyu ko mata uku kowace tana haihuwa. yaso da dama iyaye sukan yi kuskure, 'ya'yan wancan suna 'yan gata, 'ya'yan wancan kuma ko oho. to wannan zalunci ne. wajibi ne mai adalci tsakanin 'ya'yanmu. akwai hadisin Nu'man bin Bashir, mahaifi ne yake son yawa ɗansa gagarumar kyauta, sai ya kira manzon Allah don ya zama shaida. sai manzon Allah ce shi kadai ne ɗanka? ya ce a'a, banda shi ko waɗansu ya ce eh, ce duk ka ba su? ya ce a'a, shi kadai zaka ba? ce eh, ce to je ka ne, ba zan yi shaida akan zalunci ba. lokacin da zaka baiwa wani kaza, wani ma dole ka bashi kaza, lokacin da zaka baiwa wance kaza, wance ma dole ka bata kaza. kuma kar ku manta, lokacin da kake kyauta tsakanin ƴaƴanka ba daidai take da rabon gado ba, ballantana a ce lizzakari misal hazzul unsayin. wannan rabon gado ai sai bayan ka mutu, amma yanzu kana da rai kyauta ce kake bayarwa, daidai wa daidai kake bayarwa, ko kuma alal akalla a ce kowa daidai bukatarsa, saboda bukatunsu sukan sha bamban daga namiji zuwa mace. a nan gurin kyauta ake magana, amma duk wanda bukata ta sa aka yi masa wani abu, to kada